Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa Rariya Hausa TV. Wato kai baku manta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Wato kamar da kuke gana wurin nan matan TikTok kenan ke fasara da iskanci a cikin TikTok. Amma ya wuce lissafin mutane. Bugu da ƙari kuma alƙawar mutane suna Allah wadai da wannan abin da suke a cikin TikTok. Wato kamar da kuke gana nan wurin kafin mu shiga cikin shirin Allah ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Yanda ake fasara da iskanci a cikin TikTok ya wuce lissafin mutane suke gani haka. Har ma wani bawan Allah ke dan sa bakin a cikin wani abu. Har ma wani bawan Allah ke kawo dan lokacin bakin sai ke dan sa albarka a cikin wannan bidiyon namu. Bari ku ji shi. Ba zan auri matan TikTok ba. Allah ya sauki. Wallahi lalacewa ta bata kai haka ba. Makina ma ba kowa zan mai fatan ya aure TikTok ba. Balantana kuma masoyina wanda ku na isa da shi. Wallahi tallahi ba zan yi da ya aure TikTok ba. In ku ba ku san su ba mu mun san su matan da anyway ba tsaya kan ra'ayina kawai na ni ba zan aure TikTok ba kuma ina ba ku shawara wallahi tallahi in kuka tashi yin aure ku nemi mata ta gar ku aura. Wato yanda ban Allah nake faɗan kala abin nan gaskiya ne. Wato gaba kuma ta nan su suka bi sannan ku yana ƙararrawa. Mun gode. Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode.